shiga so, na shiga so. Amarya uwar gida daga kewa gari ba na tunanin wanda dai cika bai. Biki ji abin da Hausa suka ce faran mace lantarkin gida, faran mace alkyarban mata. Ai ni na riga hawa ina wanda ya kai Allah ya sa ba da saboda ma ba na so ma mutane ma ko ƴan matan nan ko in na gansu kawai ido na kasi saboda ina kishi dan Allah. ba su da dai ki riga ki sai a wasu A ce ka dai ba da kwalliyar yau. ba ai asu da ke da gani Na gode. yawa kallo nake dan bugawa sama da saboda wani kungiya ce naga wani sabon kamfani ga Upnat Entertainment suna fito da wasu sababbin ayyukan su abin ya burge fa sosai na ga miki ga dis Masha Allah, amma ayyukan suna kyau gaskiya. ba a magana ma in ga miki sun kira sa ko zaki kalla ni A zan kalla ni. ai na ga Kau da maza a zuciya sai ni kadai. So, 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 aye so na. Ina son ki. So, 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 ba lafiya ba in kika ga kiran ofis ba lafiya ba Kamar ya ba lafiya, ka dauka. my boss ko gani ba ai kiran nan ba zai tafi da ba zai tafi sai ba amma Saboda me? spirit wani spirit a ina da ni so ne ke saboda wata matsala ce ta so ta gare mu A'a, ya za ka tafi ka amsa nan mana ka dauka. wallahi matsala na sa To me yasa ba za ka daga a ya nan ba? ina zuwa bi hakuri zaki minti biyu yanzu nan zan daga Hello? Hey baby. Kina da ina gida. Kika ce kin zo Kano? Ah. To, yanzu a ina kika sauka? Na Ibawa? To shikenan ni ma ga nan zuwa zan lallaba mata ta ki san ki shiga ta dan Allah dan Annabi ki dinga kira na ina gida. Yawwa. Ba karamin motar zan kai ki babba. Ko nawa zan kashe miki Allah karki da. Ga nan zuwa yanzu zan zo. Yawwa. Yau kashin shi ya bushe. Daga ina kake? Daga ina kake na? kiran mai gida na daga ki ga my boss mana kina kallo ba Hankali na mun sirri hankali. babu wani Wannan ni za ka raina mu hankali yanzu ka gama yin mu maganganu da daɗin baki da ƙarairayi. baby Ni zan haka? Wallahi ba. Hehehehe